Turka shi. A halin yanzu Abba Galadima ya riga da ya isa gidansu Sumayya, yayin da zuwa gidansu Sumayyan ke da wuya ya zuwa kofar gida ko kuma in ce farfajiyar gida. A lokacin nan ya haɗu da mahaifin Sumayya, yayin da Abba ya taho daga can garinsu watakwan inda yake zaune kenan, wanda zuwansu gidan nan ke da wuya. Suka gaisa da shi da mahaifin Sumayyan watakwan Rabi, yayin da Abba tahowar da ya taho da shi da su Amira. A lokacin da Baba Rabi ya shiga cikin wani hali na farin ciki da ya ga Abba ya zo gidansa, wanda Abba ya biyo sawun matarsa ne watakwan Sumayya. Yayin da Baba Rabi ya ce to shi kenan bari in je in sanarwa da mahaifiyarta domin su shirya sai ka shiga ciki, amma kafin nan ku dan dakace mu kaɗan mun tawo muku da zafafan labarurruka a wannan channel ta mai albarka. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar like a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yanzu dai mai sauraro muna shahararren season ɗinnan naku wanda kuka fi sani da Labarina, shirin da ke bada tausayi kuma ya bada mamaki, ya bada dariya, ya bada abin al'ajabi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ta mai albarka ta Smart Kannywood TV. Smart Kannywood TV da ku ce muna godiya. Babbar magana, shigar mahaifin Sumayya ke da wuya cikin gidan, yayin da ya je ya tarar da mahaifiyar Sumayya da ita da Sumayya da kuma Rukayya watakwan aminiyar Sumayya, wanda Rukayya ta kasance aminiya ce ga Sumayya, ba ta da wata ƙawa da ta wuce ta a duk duniya. Yayin da shi kuma Rabi ya je ya shige cikin ɗaki suna zaune, a lokacin da ya sallama suka amsa har yake faɗa wa mahaifiyar Sumayya watakwan Maimuna matarsa kenan, yake faɗa mata cewa mun yi babban manyan baƙi, wanda ta ji daɗi da ta an ce manyan baƙi ba ta san su wane ne ba dai. Yayin da Rabi yake ƙara mata da cewa waɗannan manyan baƙin ba kowa ba ne ba sai Abba Galadima da shi da 'yan uwansa mata su biyu, wanda mahaifiyar Sumayya watakwan Maimuna ta ji baƙin cikin wannan suna da ya faɗa na Galadima, wanda ranta ya ɓaci, ta ce masa ba na son wannan zancen. Yayin da mahaifin Sumayya shi ma kanshi ya yi mamakin abinda matar tashi ta faɗa watakwan mahaifiyar Sumayya wadda kuka fi sani da Maimuna. Ya shiru yana kallonta bai ce mata komai ba, wanda Maimuna mahaifiyar Sumayya ta ƙara masa da cewa na yarda matan su shigo amma shi ka je ka ce masa ba zai shigo ba, wanda Rabi ya ji abinda Maimuna ta faɗa watakwan matarsa. Fitarsa ke da wuya daga cikin ɗakin, sai ya tsaya a falo yana tunanin me zai je ya ce wa mai martaba, zai je ya faɗa masa me zai je ya ce wa Abba, zuwa zai ya ce masa a'a mahaifiyar Sumayya ta hana ka shiga, ko kuma wani al'amarin zai bullo masa da shi daban. Ya tsaya yana ta tunani shi kaɗai a cikin zuciyarsa yana ta saƙe-saƙe. A wannan tsayuwar tashi da ya yi sai ga mahaifiyar Bintalo watakwan matarsa kenan, yayin da ta mai magana wanda hankalinsa ma baya jikinsa, ya shiga tunanin duniya. A lokacin da tana taɓa shi sai ya ce mata menene, ta mai magana ma bai ma ji me take cewa ba, sannan ya faɗa mata duk abin da ya faru. A lokacin sai ta ƙara masa da cewa shi fa Abba ya riga da ya yi laifi ne,
wanda bai kamata ya saki Sumayya ba ko me ta yi. Sai ta faɗa masa duk abin da za ta faɗa masa ya ji kuma ya amince. A yayin da ya ce gaskiya Abba ma ba shi da gaskiya, sai ya zo wurin Abba kai tsaye domin ya faɗa masa abin da mahaifiyar Sumayya ta faɗa. A yayin da Abba shi kuma ya yi shiru yana jin duk abin da zai faɗa masa, wanda ya yi tunanin zai faɗa masa cewa ya shigo ciki ne kawai su gaisa har ya ga matar tasa. Domin sauraro kada ku manta kuna tare da Smart Kannywood TV. Smart Kannywood TV ta ku ce muna godiya.